To fa zazzafan fada ya balle tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da kuma Baba Bola Tinubu har ta kai ta kawo Baba Bola Tinubu ya kira shi da jahili ya kutuntuma masa a shari'a. Kai kuna ina ana can ana ta faman yi babu ku. Ban taba tan za a yi fada tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Baba Bola Tinubu ba sai da naga abin da ke faruwa. Kamar da kowa ya sani Alhaji Atiku Abubakar yayi furuci a inda yake cewa fa idan aka zabe shi zai dawo da tallafin man fetur wato zai dawo da fuel subsidy. A inda ya sassoki gwamnatin Baba Bola Tinubu kamar yadda ya saba fa to ashe wannan magana ta yau Baba Bola Tinubu ciwo. Ai kuwa da Baba Bola Tinubu dama kawai yake jira. Shekaran jiya gwamnan jihar Osun yana kai masa ziyara fa da ya karbi speaker nan fa yake cewa fa Alhaji Atiku Abubakar jahili ne bai san harkar gwamnati ba bai san mulki ba. Bana ga muku abin da ya faɗa a turanci ce serious ignorance on the governance and economy. Wato furcin da Alhaji Atiku Abubakar ya fa jahilci ne na gaske akan mulki da kuma tattalin arzikin Najeriya. Baba Bola Tinubu bai kama sunan Alhaji Atiku Abubakar kai tsaye ya ce Alhaji Atiku Abubakar kai jahili. A cewa na ga wani dan abokan hamayya ya fito yana cewa fa wai in aka zabe shi zai dawo da tallafin man fetur. Su ko ta bangaren Alhaji Atiku Abubakar da kuma yan campaign din shi ko ce yan team din shi ba sun ba shi ma Baba Bola Tinubu martani. Ai ne suka ce masa fa ka cire kalmar jahilci ba. Babu wanda yake jahili ko ce wanda ya cire tattalin man fetur wanda ya cire tallafin man fetur ba tare da sanin ilimin abun ba. Ai ne suka cewa da kai tuce ka cire tallafin man fetur fa wani alfani yayi wa talakan Najeriya yanzu kana ganin talakawa suna shan wahala a Najeriya nan take su masu bangaren Baba Bola Tinubu suka ƙara ba suke cewa fa kafin a cire tallafin man fetur fa jihohi 27 na Najeriya ba sa iya biyan albashin sai an tallafa musu amma yanzu da aka cire fa suna iya biya ka yanke muku dogon labari kuma ka jira fa wannan fadan har yanzu ana can ana yin shi kusha ta ba abin tambaye shine a tunanin ku wani bangare ne ya cinye ko in ce wani bangare ne ya fi gaskiya shin kuna bangaren Alhaji Atiku Abubakar ko kuna bangaren Baba Bola Tinubu ku ga mu ra'ayin ku a comment section ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya Allah samu dace